To karuwar sansanonin 'yan gudun hijira a Najeriya ya sa hukumar zaben kasar Inec ta ce dole a ƙara tanadi da gyara tsare-tsarenta yadda zai taimaka wa 'yan gudun hijira kamar wato damar kada ƙuri'unsu a zaben da ke tafe. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto da wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya aiko daga Abuja. Shugaban hukumar zaben Farfesa Mahmud Yakubu ya shaida cewa babban matsalar da mu gane wannan karon shine adadin sansanin 'yan gudun hijiran ya karu saboda yawan rashin tsaron ya karu a ƙasa. Shi yasa muke so mu tantance su don mu musu tanadi su samu su kada kuri'a su ma. Na kewaya sansanonin 'yan gudun hijira don jin ra'ayoyin mutane. Sunana Liyatu Ayuba. A gaskiya yanayin katin zabe ba karamin wahala ne yana bamu ba. Kwanan baya din mutanen mu har sun je kwanan su uku wallahi ba su samu katin zabe ba. Wata mata Fatima Ismail ta ce wanda ta yi a garin su ya bata. Na yi katin zabe amma lokacin da akwai wani hayaniyan da an zo an yi mana lokacin in ne ya faɗi. Ina da niyan yin sabon in mana. Kurdin ya yi nisa ne da sun samu hakan a kawo mana dai a mana nan. Ita ko Hafsat Ilyasu ta shaida cewa ta yi sabon katin zabenta a nan Abuja. Na zo daga Borno, na yi katin zabe. Gaskiya ina farin ciki sosai da sosai akan wannan daman da aka bamu. Ƙungiyoyi masu zaman kansu sun jima suna fafutukan kar a bar 'yan gudun hijira a baya a harkan zaben, ga kuma abin da Hajiya Aisha Ali Indumi, shugabar kungiyar Women in Dialogue, ta shaida mu. Gaskiya muna farin ciki da damar da INEC ta ba ma 'yan gudun hijira su yi zabe. Mafi yawancin mutanen da ke sansanin 'yan gudun hijira suna korafin cewa ya kamata a kawo musu guraren yankan katin zabe da kuma rumfunan zaben kusa da su. Kallon mu tare da sauraron mu duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Cycle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.